Jama'a assalamu alaikum, barkam da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jaruma Amal Umar ta yi bayani kan abubuwan da suke fuskanta a masana'antar. Tauraruwar Kannywood Amal Umar ta tabbatar da cewa sabbin jaruman Kannywood ba su girmama na gaba da su. A cewar ta hakan na daga cikin abun da suke fuskanta a masana'antar. Amma za ki ga yarinya ta zo kufa ta kalla ta zo, amma idan ta zo irin tana miki wani gani ko irin ma baki kai bane ko kuma wace ce ke ko kuma dai ba fim bane, ni ma yar fim ce. Haka Amal ta bayyana a shirin mahangar zamani na sashin Hausa na BBC. Jaruman ta nuna cewa ita wadda tana ɗaya daga cikin jarumai da suka kwana biyu a masana'antar tana girmama na gaba da ita saboda su ta kalla kamin ta zo masana'antar. Amal ta ba da labarin yadda wata sabuwar jaruma ta bata mamaki, inda ta ce akwai wata jaruma ranan aka fara saka mata kyamara ta fara nuna mata rashin girmamawa. Akwai wata yarinya kwanaki muna shooting, ina ji ranan aka fara saka mata kyamara, sai wadda yake daukar hoto bayan fage ya zo yana dauka ta hoto, sai ta kira shi ka zo kai mini. Ya ce bari in gama da Amal, sai ta tambaye shi me yasa sai ka gama da Amal. Haka Amal ta bayyana. Amal ta yi mamakin wannan yarinya saboda ta dauki shekaru da dama a fim. A cewar ta idan za ta rigima ba za ta kula irin su ba. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.